الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول ما الله تعالى من قوة من قومي من إيكو أبو صديق قومي الله ديسا كيبا مدامتي قبل كراتمه أولا مسلاتي متار البركة مسلاتي سبيل الهدى ana unguwaga wankatare da magara idan buku manta ba yau muna hudu da watan ramadan shekara ta 1440 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda shine daidai da tara da watan biyal shekara ta 2019 miladiya a karatunmu na jiya mun yi da suratul hajj yau za mu tashi insha Allah farkon suratul mu'minun muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cike shi suratul mu'minun sura ce wadda take makkiya sura makkiya mun yi bayanin surori da ake cema makkiya da surori da ake cema madaniya surori makkiya sune surorin da aka sabko kamun hijira annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam surori kuma da ake ce ma madaniya sune surorin da aka sabko bayan hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda akwai wasu surori an sabko su ba a makka ba ba a madina ba malumai sun hada akan cewa to in dai kamun hijira aka sabko su to makkiya za a ba su hukunci ya kasance an sabko su a makka ko a taif ko a kowane gari in dai kuma bayan hijira aka sabko su to sunanta madaniya ko da a makka aka sabko ta domin annabi sallallahu alaihi wasallam ai bayan ya yi hijira ya zo makka ya koma ko da ayyamul hajj ya zo iya makka to in dai bayan hijira ne aka sabko surar wannan to sunanta madaniya wannan sura ita makkiya ce mi Allah yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun fadi sura ce makkiya an sabko ta a makka ayoyinta aya 118 a wata ruwaya aya 119 mawdu'uha ra'isi abinda take karantar da mu a jumulce tana karantar da mu sufofi na mumunai wanda idan aka karanta ta kai sufofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan su ne sufofi na mumunai to sai ka auna kanka in kana da wannan sufofi to kai mumini ne in baka da wannan sufofi to sai ka yi kokari ka shiga cikin wannan sufofi kenan za ta karantar da mu su wane ne mumunai domin daga baya za ka ji Allah ya ce su ne za su samu rabo su ne za su shiga aljanna su wane ne wanda za su mumunan da za su shiga aljanna to ga sufofinsu sannan kuma tana karantar da mu wasu kisoshi na wasu annabawa za ta ko labarin wasu annabawa a cikinta sannan kuma abu na uku tana karantar da mu wasu yanayi na tashin kiyama
domin mutuwa idan bata ma wa'azi ba to bamu ga me zai ma wa'azi ba mutuwa ta isa babban mai wa'azi duk inda kake kaga an mutu kuma kaga wani kanan ka ne ya mutu in dai wani bai kai ba ya kai a shekaru ya mutu to kai kenan ka isa ka mutu eh kaka bi kudu ba shedan ka dinga sa a ranka cewa baka isa ka mutu ba a'a wallahi ka isa ka mutu ko yaya kake a yanzu ka isa ka mutu saboda in tunani akwai wanda bai kai ya kai bai ya mutu ina yake kenan kai ka isa ka mutu a yanzu zaka ga kudu ba shedan cewa ai kai baka isa ka mutu ba yanzu ba za ka mutu a'a mutuwa za ka yi in ka mutu kuma babu abin da zai hudda ka sai aikin ka kuma bakin lokacin da ka balaga hal iya kwanukan da Allah subhanahu wataala ya baka to wannan za a maka lissafi kuma kamar yadda kuka sani alahira immal jannata immal nar in baka cikin aljanna kana cikin gidan wuta Allah sa muna cikin aljanna wannan sura abubuwan da take karantar da mu kenan sannan kuma akwai babu yanda za a yi tafsirin wannan aya wannan sura daga farkonta sai an kawo hadisin da Nisa'i ya rawaito wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka tambayi Aisha yaya halin shi yake yaya ne halin Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha kun san Aisha ita kadai ce yarinya budurwa wadda Rasulullah ya aura dukkan matan da Annabi ya aura zauru ne amma Aisha ita budurwa ya aure ta tana da shekara 6 aka daura aure tana da shekara 9 ya shiga dakin ta tana da shekara 18 ya rasu gabaɗaya tarbiyyar ta tarbiyyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam ta rawaito hadisai jewa sahihai ingantattu wanda bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama an dauki karatu a wurinta an dauki ilimi a wurinta kuma ta zama ɗaya daga cikin uwayenmu ne saboda duk matan Annabi uwayenmu ne eh shi Annabi in Allah ya aiko shi ya zama baban al'umma su kuma matan shi uwayen al'umma ne an gane da kyau ko aka tambayi Aisha radiyallahu anha aka ce wai yaya halin Annabi yake halin shi yaya yake kenan ita ta san halin shi ita za ta faɗi qalat sai ta ce kana khulqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam alquran tace halin Annabi sallallahu alaihi wasallam alqurani ne kawai ku dubi dukkan abin da alqurani yace ayi Annabi yayi ku dubi dukkan abin da alqurani yace kar ayi Annabi ya faɗi shine halin shi kawai da aka tambaye ta wannan sai ta karanto musu farkon wannan sura wannan sura wadda qad aflahal mu'minun har sai da ta kai inda Allah yace walladina hum ala salawatihim yuhafizun da ta karanto musu wannan tace kun ga wannan shine shine halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan a yanzu kamar yadda kuka muka faɗi da su idan aka karanto wannan sura musamman ayoyin ta na farko zuwa aya kamar 11 idan mutum ya ji lalle lalle iya cikin wannan to wannan shine mumini sai ya ci gaba ya zagi ne kai ya kuskura ya bar wannan abu in ko ya ji bayya cikin su menene yake gaba gare shi sai matukar kokarin ya koma ya samu ya shiga domin ya samu falahi ya samu najahi Allah subhanahu wataala yace mine qad aflahal mu'minun farkon sura qad aflahal mu'minun aflaha kalmar falaha da larabci rabo babu kalmar da ta fassara babban rabo samun cin riba fase najahi a komi kamar kalmar falaha da fa da la da ha sai Allah ya dauke ta yace mumunai kad aflaha ai mumunai sun samu babban rabo duniya da lahira mumunai aflaha sun samu rabo so wane ne wannan mumunai ya Allah subhanahu wataala sai Allah ya fara zano mana zukokun su da ya gaya mana sun samu babban rabo da ƙarshen ayoyin za mu ga wani rabo ne Allah ya samu ya sa mumune suka samu sai Allah ya ce da farko mene allazina fi salatihim khashi'un sifa ta farko kenan allazina hum
fi salatihim khashi'un, sune wanda a cikin sallar su suke khushu'i. To anan abun tambaya shine khushu'i sifa ce ta mumunai, wanda ya cika wannan sifa to yana daga cikin waɗanda suka samu babbar sifa ta farko kenan. Malumai sun yi bayani akan khushu'i cewa wai shi a cikin sallah menene khushu'i. Wasu suka ce ai khushu'i aiki ne na zuciya, wasu kuma suka ce a khushu'i aiki ne na mafasil gabbai na jikinka. In an ce aiki ne na zuciya a cikin sallah yanda ake so, zuciyarka ta nutsu, kada ka dinga tunani daga cewa ita sallah farkon ta Allahu Akbar karecin ta assalamu alaikum an ida. A wannan lokacin kada ya kasance liman yana karanta ayoyi daki-daki, kai kuma kana tunanin in ka tashi ina za ka, kana tunanin hanya kaza, kana tunanin wata kasuwarka, kana tunanin wata wasu iyalinka, ko kana tunanin matarka, ko kana tunanin gasu nan dai wasu tunanin nasu ba su zawwa sai a cikin sallah. Kenan shi ko wanda ya nutsu ya koma ga Allah yake bin ayoyin Allah daki-daki, shi yasa za ku ga wasu ana sallah sai suke ci da kuka, saboda liman ya karanto wasu ayoyin da suka karya musu zuciya. In ya karanto labarin balbalin bala'i na wuta wanda Allah zai saka waɗanda suka saba mushi, sai ga zuciyar shi ta karaya. In ya karanto labarin waɗanda suka yi zunubi ga makomarsu, sai ga zuciyar shi ta karaya. In ya karanto labarin aljanna da irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma mumuni tattali, sai ga zuciyar shi ta karaya. Iya so ya kasance daga cikin wa'annan. Dukkan in kana bin daki-daki labaru a cikin Alkur'ani yanda liman yake, to za ka ga ka nutsu, ka koma ga Allah duk, ka koma ga Allah. Khushu'i wajibi ne, farilla ne a cikin sallah. To a nan gurin abubuwan da suke bata khushu'i mine ne? Ya kasance a cikin masallacin ga sabon abu da ya fito mun wannan abu. Salula, kaga an shiga masallaci kowa ya sa rinnan din shi, daga an bugo wannan music sai waccan music sai waccan music, kamun a ina sallai music kala-kala ta salula. Wannan ai bala'i ne, bala'i ne wanda yake shine ya kamata duk musulmi iya shiga masallaci ya kashe salular shi, saboda yanzu ya koma ga Allah ne, ya bar ya yanke mu'amala da duk wasu jama'a, ya koma mu'amala da shi da Allah subhanahu wataala. Ibudullah ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ka bautata ma Allah kamar kana ganin shi, idan baka ganin shi shi yana ganin ka. Zaka tsaya, lokacin da ka tsaya a gaban Allah kana sallah, ka kudurta gaban Allah ne wanda ya halicce ka kai, zaka ga fanni na farko kenan a kiyaye salula. Abu na biyu, akwai mutane da suke daukan yara kanana su kai su masallaci, su suna ga tsoron Allah ne su koya ma yaran su tun da wuri sallah. To duk tarbiyya in ba tarbiyyar Muhammadu bace sallallahu alaihi wasallam, to ka karece banza ci. Zaka so saboda imaninka sai ka dauko yaro karami ka kai shi masallaci, ana sallah yaran nan shine bur wannan sahu, ya bu wannan sahu, ya taba wannan, ya kwale ihu, ya yi tsaki, ya dinga tariya, ya dinga kaza, duk ya bata muku sallah. Ba ku da khushu'i, ba ku da nutsuwa, duk hankalinku ya fusgi hankalin. To kai da ka kawo yaron wannan, imani ya sa kawo shi ya bata mutane sallah, lada ka samu ko zulubi. Kaga kai da kanka ka san kai ba daidai ba, ka bata wa mutane khushu'i a cikin sallah. Yaro malumai suka ce in dai bai kai ba shekara bakwai, saboda annabi ta yi muru auladakum bis salati lisab'i, ku sa iyan ku yin sallah lokacin da suka kai shekara bakwai. Lokacin da ya kai shekara bakwai zaka fara sa shi sallah. In ya wuce shekara bakwai kana sa shi yayi bai yi ba, yayi bai yi ba. In ya kai goma shine za a fara sa mai hannu ana dan kokkore shi in bai yi ba sallah. To wannan ita ce tarbiyyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yaro yana da shekara uku, shekara hudu, shekara biyar, ka kawo shi cikin masallaci, la'alla ma yaron da wani kashi a jikin wandan shi ko da gutsari ya zo ya shiga sahu ya damku da mutane an yi sallah da najasa, me kai kenan? In ma yaron a tsaftace yake, malumai ce suka yi sai yaro mumayyiz,
menene yaro mu mai yazi wanda in an ce zamna ya zamna bayya tashi sai ka zo ka tada shi wa mai hankali mu mai yazi ana samu yara mu mai zai amma kawai kai dan imani sai ka kwaso yaro ka kawo ka zuba ka rikita masallaci wannan ba lada ka samu ba kuma ba tarbiya bace ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu gyara bi kenan duk abubuwan da zai kawo hargowa a cikin masallaci ya hana mutane nutsuwa da khushu'i da komawa ga Allah in kai ka zama kai ne sababin abun to ka tabbata ka zalunci mutane aiki na zuciya kenan malamai da suka ce a aiki ne na gabaƙuwa khushu'i idan ka zo sallah ya dan uwa musulmi zaka yi istiqbalul qibla ka huskanci alqibla gaba dayanka ka daidaitu ka huskanci alqibla da farko kawahuwanka karkata kawahuwan haka eh mana kamar daga nan gurin yanzu ka kalli alqibla ka karkata kawahuwanka wata tayi wajen Kano wata tayi wajen Arlit ba haka ba a sai ka jera su daidai na'am kawahuwan su ma su kalli gabas na'am ba a jera kawahuwan a burkacin haka a alqibla suke kallo ka lura da kyau a gurin sallah ba a watsa yanda ka saba tsayuwa ba yanda ka saba tsayuwa bane zaka tsaya a gurin sallah daidai ta su zaka yi su daidai ba zaman su ba zaka yi haka a gurin a warkace haka sun bada wani triangle an gane da kyau ko ka kalli alqibla gaba dayan ka kenan ka kalli alqibla khushu'i idanuwanka suna kallon inda zaka yi sujada ba ka daga kanka ba sama ka kalli can gurin ka kalli nan gurin ka ga mutun yana sallah iya waiwaye na'am nuna cikin yadda Allah ke yi yawa za ka yi mamaki iya sallah iya waiwaye kai in kai da sallah kana zaune share guda an kawo sai ku ido hudu da shi sai ka dauka kanshi eh wai daga kanshi sama ina khushu'i a cikin wannan sallah kai da kake gaban Allah subhanahu wataala saka tsaya a nitse ka daidaita alqibla da kyau ka dora hannun dama a bisa hagun shine wada'u ko kuma alqabdu zaka dora hannun dama a bisa na hagun zaka dora shi akan kataf da rusuk da guda uku ko ka damka ko ka dora bisa kirjinka ka daidaita ka koma da farko nace muku sallah farkon ta Allahu akbar kai niyya idan kai niyya kace Allahu akbar takbirat al-ihram kabbara ta farko kenan kai niyya sai kai ta'awuzi kai du'a al-istifta adda'a buɗe sallah sannan kuma kai ta'awuzi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim dukkan wannan zaka yi su ba'aji bacin kai kabbara to kana ka fara karar da alhamdu kuma kai ta daki domin duk wanda bai kawo suratul fatiha alhamdu annabi yace ba abin shi sallah na'am eh duk wanda dilli man din da bai iya ba alhamdu dukan ta da kyau yanda aka sabota ba abin shi sallah to sallar shi ma ba ta yi ba balle ta ka dai annabi yace la salata babu sallah liman lam yati bi umul kitab a wata riwaya liman lam yaqra bil fatiha til kitab babu sallah ga wanda bai karanta ba fatiha kaga suratul fatiha idan ba karanta ta ba duka bakka da sallah annabi yace bakka da sallah sauran surorin koda aya ɗaya ta tsayo sama ai tayi shikenan ana iya mashayaka amma fatiha idan baka yi tawbaka da sallah kuma fatiha akwai kurakure diyawa a cikin ta diyawa da dama a cikin ta alhamdulillahi rabbil alamin karantum alhamdulillahi rabbil alamin na'am arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر to ya ishe ka dan uwa ya ishe ka wa'azi babba yanda Allah ya fadi a cikin hadisul qudusi a cikin sha'anin suratul fatiha Allah yace idan mutun ya tashi iya sallah
Fatiha wannan zazeyi mun raba ta ne da ni da shi insha Allah. Allahu akbar. Mun raba ta ne da ni da shi. Allah yace daga bawana yace alhamdulillah zalikai sai Allah yace hamadani abdi bawana ya yabe ni. Allahu akbar. Kana hadi ana baka amsa. Idan kace arrahmanur rahim me rahama me jin kai sai Allah yace athna alayya abdi bawana ya dade yabo na yabo na gaskiya na sana ya kambuma ni kana hadi ana baka amsa. Idan kace iyya maliki yawmiddin mamallaki ranar sakamako ta ce ranar kiyama sai Allah ya ce majadani abdi bawana ya dada daukaka ni. Allahu akbar. Duk abinda kuma kana hudi ne Allah yana gaya maka sai kace kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ana gurin kullum muna fadi ko da yaushe in karatu ya zo nan muna ƙara bayani ba a cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in akwai shadda a bisa yakin wannan. Na'am. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in akwai shadda saboda da ka ce iyyak hasken rana rayon sola shine iyyak. Na'am. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kamar ka ce hasken rana muke bauta ma hasken rana muke neman taimako. Subhanallah. Iyyak wanda babu shadda. Na'am. Shi yanda Allah ya ce iyyaka na'budu gare ka muke bauta ya Allah wa iyyaka nasta'in gare ka muke neman taimako ya Allah. Idan baka yi ba shadda ka bata fasara. Akwai shadda a gurin an fahimta da kyau ko? Saboda haka idan ka faɗi wannan sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wannan tsakani na ne da ni da bawana. To Allah ya ce wannan tsakanin ku ne da kai da shi kaka. To kai daidai ka san kai da kanka akwai babban lada ko? Wannan kenan idan ka ci gaba ka ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ihdina siratal mustaqim Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya siratal ladina an'amta alaihim hayya waɗannan wanda kai ni'ima a gare su ghairil maghdubi alaihim ba wanda kai fushi a gare su ba waladdallin wala qatatu sunan yahudi da nasara idan ka kai wannan ka ce waladdallin sai Allah ya ce haula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala yace dukkan wannan abun na bawa na ne kuma bawa na na gare shi abin da ya tambaye ni na bashi. Allahu akbar. To wannan Fatiha zance ne kuke da kai da Allah kana fadi yana fadi ma amma in ka zo ka damun ka zo kai wani barkwal ka jira kawuwan ka haka ka saki riguna ka fara yi kana ringeje alhamdulillah ya komo sai ya ba alƙibla baya. Eh disko da sa ai kai da kanka sama na bari dai bane. Na'am. Kaga yana sallah wai yana ringeje iya juye juye wala ba iya baza iya ji sai ka ce wani an zo gwada mot ai da kamata ba kai da kake gaban Allah kai da kake so a ka samu khushu'i nutsuwa da komawa ga Allah subhanahu wataala minan kai minan ya wuce ya wuce ne da zaka tsaya a nitse an samu ruwaya da dama cikin salafus salih a cikin kasas wanda suka huce Allahu a'lam bi sihhatiha Allah ya sani ta inganta ko bata inganta ba an taba cewa wani malami yana da makeduwa malaka san makeduwa mine ne makeduwa ayata wani ciwo ne mai zahi a karamar yatsa yake kamawa ya dinga cin yatsa har sai ya zama da tsiri-tsiri in mutum yana urun ma sai ka dauke kana ihu ba ka so kowa ya taba matashi tace ku bari in yana sallah ku cire min cire yatsa ake a raba mutum da wannan musiba sai da ya fara sallah aka zo aka yanke bai sani ba saboda tsananin khushu'i da komawa ga Allah kukan Allah mai tsoron Allah a cikin sallah abun wa gafara ne bukaul musalli mugtafir lokacin da zaka tsaya da nutse ka koma ga Allah subhanahu wataala kuma har sallar nafila ba sallar farilla ba kai har nafila har nafila saboda annabi sallallahu alaihi wasallama yace awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu min 'amali yawm al-qiyama as-salah fa in salahat qubila sa'ir 'amalihi wa asbaha min an-najin wa in fasadat fasada sa'ir 'amalihi wa asbaha min al-halikin farkon abinda za a ma lissahi da shi daga cikin ayyukan ka sallah idan sallar ta inganta
saura ayyukan ma sai a mashayaka lese ba sai eh mana sallar shi mai kyauce in kuma sallar ta jagalgale ta tabalbalce ta lalace a kwashe ta anan ayyaba mai ta a huska babu inda za ta batta da karhi to dukkan sauran aikin ma za a ma lissahi mai tsanani to kai da sallar wannan in ba ta yi ba za a cike ma ita da nafila to ka zo ka yi sallar wannan buga buga ka yi sallar nafila wasu ba ruwan su ma da nafile a zo a bubbuga dai wai ka ce wani abu ne a dora mai yayar dai yahuda alhali wannan lokutan naka na ibada na sallah su ne za a tsantsamo a gama a auna ma su ne aikinka na duniya wasu masu statistic na taɓa muku wannan bayani statistic da musulunci annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amaru ummati 60 aw 70 shekarun al'umma ta shekara 60 ne ko shekara 70 za su yi galiban akwai masu hucewa su kai har shekara 100 amma galiban shekara 60 shekara 70 haka ne to idan ka dauka zakka shekara 60 a duniya aka yi lissahi barci kawai in ka yi barcin awa 5 a kullun a shekara 60 ka yi barcin shekara 15 san ka beta awa 5 kawai kake barci a shekara 60 ka yi barcin shekara 15 idan ka je bayaninka kan wani hirarka kan wani yawuce-yawucenka in ka yi na awa 5 a wuni shi ma ka yi na shekara 15 nawa kenan kamun ka balaga shekara 15 nawa kenan 45 a 60 saura nawa 15 to su ne kan sallah kan azumi kan menene kan saraka kan wa'azi kan a shekara 15 din wannan ibada shekara 15 ita ce kuma kake so ka kai ma Allah ya sa ka cikin jin dadi na hal abada kuma wai su ne baka tsayawa kai da kyau ai abun in kai lissahi sai ka ji ina dole mu tsaya mu gyara ya'yan uwa musulmi dole mu tsaya mu gyara sallarmu mu gyara nafilfilolinmu mu koma ga Allah wannan ita ce siffa ta farko ta wa ta mumuni sai mu yi gaba wallazina hum anil lawi mu'ridun Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bamu labarin siffa ta biyu ta mumuni da farko aka ce qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un mu yi bayanin khushu'i wallazina hum anil lagawi waɗanda su kuma akan lagau yashashen abun da baya da fa'ida yashashen zance mu'ridun suke bujircewa babu ruwan su da shi babu ruwan su da yashashen zance Allah subhanahu wata'ala iya cewa wa idza marru bil lagawi marru kirama a wata aya lokacin da za su shude akan lagau inda ake yashashen magana da zance na banza da abubuwan da baya da fa'ida a cikin addini baya ma fa'ida a duniya baya ma fa'ida a lahira musulmi mumuni baya tsayuwa a irin wannan mazamni wasu malamai suna ga abinda ake ce ma lagau duk anwa na shirka wasu kuma suka ce a duk abinda zai kawo saban Allah sunan shi lagau duk saban duk abubuwan da yake saban Allah ne sunan shi lagau wasu kuma suka ce a duk zancen da baya da fa'ida a duniya baya da fa'ida a lahira lagau ne an hana mumunai su je wannan guri sai ka duba a yanzu a irin majalisinka da kake zama a ko'ina zancen Allah ake da zancen annabi ko ku zancen da baya da fa'ida ba zai amfane ka ba a duniya ba zai amfane ka ba a lahira wannan ne kawai majalisun wannan ai musiba ce in majalisun ku ya zama haka idan majalisun ku ya zama to ba a tunatar da kai da Allah ba a tunatar da kai da annabi Muhammadu ba a tunatar da kai da duk abubuwan da zai amfane ka na duniya da lahira to tur da wannan majalis maza ka nisance shi aboki neman shi aki ba kowa ba yazo kawai abokinka ne aboki sai ka duba mutumin kirki me yasa ka hanyar kirki guje makaranta yaya Allah yake so yaya annabi yake so
a nan duniya gurin aikin mu je mu yi aikin mu aikin da muka samu ina za mu samu na kirki mu ci halal kan mu ci haram me baka shawara ta kirki in zakai aure ya baka shawara ta kirki ba wanda zai dinga baka mugun ra'ayi ba wannan gudun shi zaka dinga yi shi ko na kirki in ka zafa a cikin abukan nanka ka gano wane na kirki ne to kai zaka dinga bin shi dan sai kai abuta da shi dan zaka amfana anil mar'i la tasal fa absirka ina dangane da mutum kada ka tambayi wane wane ne yake a dubi abokin shi ya yake wasu malamai suke cewa an kai bako a gidan ka tambayi aikin mu yake bar shi ya huta cikin gari ya huto yanzu zai zo ma da wani wanda ka san aikin mu ne ne yake nan shi ma haka yake saboda gurin shi zaya yanzu kai bako ka sauke shi ya huta gari in mahauci ne daga ya huta wurin mahauta zai zo dan an yi hira a ce mu je mu ga inda kake daga sun zo kenan mahauci ne ɗaya kenan kun makeri ne gurin makera zaya ko ba haka bane to in ya huta ya zo maka da wani dan sharsho mu je ga gidan naku sai ya zo suka shigo ka ga su kenan yare kenan ka san bakonka wane ne saboda haka aboki neman shi aiki an fahimta ko lagau duk abin da yake baya da fa'ida duk abin da zai cutar da kai duniya da lahira idan ka ji shi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu masula yawa zaka gani a kashe titi ana kidi ana ganga ana batsa wannan lagau ne idan kai ka zo maza fita daga wurin wannan don musiba da azaba da ake zubowa wannan gurin kar ta shafe ka Annabi yace man ra'a minkum munkaran duk wanda ya ga mugun aiki a cikin ku falyughayyirhu biyadi ya canza shi da hannun shi to kai baka iya canza da hannu a yanzu sun kashe suna kidi ana ta music ka zo ka dauko bulala ka ce duk watse ka isa hukuma za ta kama ka ko hukuma ya kamata ta hana wannan batsa ko to baka iyawa sai Annabi yace fa in lam yastati idan ba zaka iya ba fa bilisani to ka canza abin da halshenka to ana cikin gangan wannan da music an janyo manya manya makada ana holewa ka zo kai kuma ka fara musu wazi sun saurare ka ma nan ma kenan baka iyawa sai Annabi ya ci gaba da cewa fa in lam yastati idan ba zai iya ba ilau fa bi qalbi to ya canza abin da zuciyeshi ta bace ana saba ma Allah ana gani kirikiri ana saban Allah kun ba mai hanawa sai ka huce ka tahiyarka da gaugawa kar ka tsaya wannan musiba ta same ka zunubin da ake zuba musu a wannan wuri kar ka tsaya ya shahe ka ka huce ka tahiyarka ba abin da zaka iya yi zuciyarka ta bace an saba ma Allah kuma ka rasa yanda zaka yi walladina hum anil lagawi mu'ridun Allah yace وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم نعم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين تو كاسي سوفو مومني إذن يسكو أنا لغو idan yi isko ana wasanni ana zance na batsa ana abubuwan da ba su bane zaka ga mutun sahiya ta yi babu abin da yake daga wasanni sai zuwa inda ake banna shi ne kawai jamuje kawai komai ya zo a afka bai yadda program na rayuwa bai yadda mu je masallaci bai yadda mu yi karatun qur'ani bai yadda mu je makaranta bai yadda mu je mu roki Allah ya yaye mu musibar da muke ciki duka wannan shi bata zo ba a kan shi gurin lido ne gurin kwas ne gurin dara ne gurin wasanni ne a jemi ne ne kawai duk inda ta fauda a dahi ba a shirya ba kawai sai ka ji shi a kabari la haula wala quwwata illa billah bakin kwanukan da aka zana mai ya kare ya zo ya yi segment din shi na rayuwa ya tafi wannan lokacin kuma za a auna mai shi to kun shi da al'amari yake lisan halihum yake cewa Allah yace wa idza sami'u lagaw mumuni idan yaji yasashen abu a aradu an sai bujirce ta yi shi babu ruwan shi da tsayawa akan wannan ya kasance magana ce ake ko kallo ne ake ko shi ne ake ko tahiya ce ake in dai abinda baya ma amfani ne duniya da lahira wallahi ka ne sace shi wa inni laka minan nasihin na'am
domin sai an tambaye ka wannan lokacin da ka bata a wannan guri. Yanzu misali yau da safiya ta yi hasawa yanzu wannan ranar ta wuce wanda ƙara dawowa hal abadin abada. Kuma duk abin da kowa ya yi yana nan a rubuce sai mun iske shi ranar kiyama. Kuma ta wuce ba ta dawowa. Ta wuce magana ta ƙare tunda safiya ta yi har ta fada har wannan lokaci duk kowa ya yi wasu ayyuka da yawa. To duk abin da kai yana nan a rubuce kuma ranar ba ta ƙara komowa hal abada sai ka je gurin Ubangijinka a hudu ma ta karɗa. Subhanallah. Lokaci ɗan ƙanƙanin awa ɗaya, minti ɗaya in ya tafi maka a aikin banza wallahi asara kai. Ka yi asara. Kana jin daɗi an je an yi kaza an yi kaza. Kana jin daɗi kwananka kaza shekararka kaza. Wa inna la nafrahu bil ayyami natawha wa kulli yawmin madha yudni min al ajali. Muna jin daɗi da kwanukan da muke yankewa. Mu je mu more mu hole mu ji daɗi. Alhali duk rana ɗaya da ta huce ta kai ka kusan kabari kai baka sani ba. Duk rana ɗaya da ta huce ta kai ka kusan kabari. Wa kam min fatan yamshi wa yusbihu lahiyan wa kad nusijat aqfanuhu wa huwa la yadri. Da yawa da kaga saurayi ya huto lahiyan shi lau yana abin da ya ga dama alhali bai sani ba. An hudo likahonin shi kasuwa. An hudo likahonin shi kasuwa. Tsumai lokacin ake a ran nan ne zai mutu ya huto yana banna yana abin da ya ga dama alhali tuni an hudo likahonin shi kasuwa. Lokacin ake zama tak ya wada so likahonin aje abin ne. Kuma duniya ba zata tsaya ba dan kai ka mutu. Kuma babu abin da zai tsaya saboda kai komai ci gaba zai yi sai lokacin da Allah ya ga dama. Wannan kenan. Kalu lana a'malina idan suka ji mugu abu inda ake yi sai su ce a'radu anhu su bushirce mishi wa kalu su ce lana a'maluna wa lakum a'malukum. Mu muna da wasu ayyukan mu can da ya dame mu kuma ku je ku yi batsakku ku je ku yi shirmanku wa lakum a'malukum salamun alaikum. Aminci amincin Allah a gare ku la nabtagil jahilin. Ai wannan jahilci ne mu ba mu zama da jahili. Ashe zunubi jahilci ne. Saba ma Allah jahilci ne. Kai kana kwaboro kana gani kai kawaye kai dan bariki ne alhali kai babu kasurgumin jahili wanda ya yi ka. Saboda baka san ba mai waye yi ka baka san ba mai kake tsumai baka san ba ina zaka sai kullun ka dora ma kanka tambayar nan guda uku. Rayuwarka za ta daidaitu. Ni wane ne daga ina nake ina zani. Wannan tambaya guda uku kullun ka ma kanka. Kai wane ne? Daga kai mutum ne, dan wane, dan wanci. Halittarka aka yi, akwai wanda ya yi ka. Kai ka mallaki komi, ka mallaki aljanna. Daga ina kake, ina za ka. A yanzu matsayinka mine ne, kuma me kake so a gaba. Har kullum wannan tambayar uku kama kanka. Ka ji siffa ta biyu ta mumuni, sai siffa ta uku mai Allah ya ce. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. الله سبحانه وتعالى يا زانا من صفوفنا مؤمنين والذين هم كما ودند للزكاه دنگنه ده زكاه فاعلون سكي ايكتاوا. انا malumai sun kasu malumai tafsir sun raba zakkan nan guda biyu. Wasu malumai suna ga zakkar wannan ana nihin zakkar dukiya. Wasu kuma suna ga a'a ana nihin zakkar rai nafs sarkakar rai. Kaga wanda suka ce zakkar dukiya, dukiya ce Allah ya baka da dabbobi ya kasance da kayan alatu ya kasance kana da ka mallaki abubuwa da yawa wanda sun kai zakka kana da kuɗi da ya kai zakka. To in lokacin zakkar yayi ka hudda a zakka. Menene zakka? Haƙƙi ne na Allah. In kuɗi ne gare ka suka kai nisabi. Nisabi shine adadin yanda ake hudda zakka in ya kai. A wata shekara da aka yi lissahi miliyan ɗaya ne da shiga 75 in ka mallaki wannan. A bana ban san ba lissahi ko nawa ne. A bana 'yan miliyan 260,000. A bana nisabi 'yan miliyan 260,000. Miliyan ɗaya da shiga 275. Kowace shekara ta sauyawa yake. Idan mutum ya mallaki wannan kuɗin nashi ne halal malak. Suka zamna a haka nan hal baɗi babanin ba zai fara hudawa sai baɗi kuma ba su yi ragu ba daga wannan 'yan miliyan 260,000 sai ƙaruwa suka yi
suka kawo badi a wannan lokacin da ya mallaki wannan kudin shine zai lissafa dijika yahudda kadago kadago ya jama'a LBL haƙin Allah ne ya bada idan ya bada wannan Allah ya alƙawari zai saka dukiya bata taba raguwa bata lalace in ana hudda mata zakka haƙin Allah ne haƙin talakawa ne amma daga ya hudda kadago kadago din wannan yaga sun zama kadago ko eh mana sai shedan ya ce mai ha wannan kudin zaka hudda jarinka ya rage sun yawa sai ya gama ya ce kai wannan talakawan kowa ne ma to sanadin wannan kuma Allah sai ya gama shi da bala'i a cikin duke shi bala'i musiba a cikin duke shi asara ta dinga faduwa ya ta dinga fada mushi ko kuma wata wuta ma ta zo ta cinye duke ko kuma enko ai tarar kashi ga abubuwa da yawa Allah ya ta dora mai in bai hudda haƙin Allah haƙin Allah dole ne a hudda da yawa an yi bayani baya yiwa ya kai musulmi kana da dukiya ka dinga yin sallah baka hudda zakka da sallah da zakka tare suke tafiya kuna tune lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaura ya rasu da ya rasu ai wasu daga cikin mutanen musulmi kawo cewa suke sun yi ridda saboda Abubakar ya yi kaza wata ridda ya yaƙi wanda suka yi ridda da kyau aka yaƙi ridda to waɗanda suka yi ridda wannan sun kasu ka so biyu wasu kwata-kwata suka yi suka ce su sun hudu da musulunci suna ga daman Annabi ne suke tsoro yanzu ko ya mutu wannan kenan kowa ya sani yaƙin su za a yi wasu kuma suka ce a mu muna tare da ku musulmi amma ba mu bada zakka saboda Allah ta Allah ta yi Annabi ya amshi zakka khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum Allah ya ce ma Annabi shi ka kama zakka daga cikin dukiyarsu ka amsa tutahhiruhum ka tsarkake su ka tsarkake musu dukiyarsu ka musu addu'a saboda addu'a ka tana sawa su musu sai suka ce to yanzu Annabin gane nan wa zan mu baya mu addu'a kun ga wannan shi ba ci a nan gurin Abubakar bai bar su ba gaba ɗaya ke su saboda ba a raba sallah da zakka ba a raba sallah da zakka ai mun yi bayanin wata wani darasi nan ko har Umar yana ganin ba a yaƙe su ba saboda kamar shi ba ce ko Abubakar ya ce hatta an ta ya Umar har kai Umar kana ga ba a yaƙe su ba a jabbaru fil jahiliyyati khawaru fil islam ya zaka zama to mai tashin karan hanci a musulunci a jahiliya kuma kai sako-sako a cikin musulunci yace wallahi law mana'uni iqalan yace wallahi da za su hana ni tsimin giya sun zama to suna ba Annabi wannan tsimin giya sai na yaƙe su ba a raba sallah da zakka ba a raba zakka kuma da sallah Umar yake Abubakar yake cewa law qatilannahum mastamsaka sayfu biyadi zan yaƙe su matukar takobi zai iya tsayuwa a hannuna kenan har ya mutu sai ya yaƙe su har lokacin da Allah ya hore ma su Umar zuciye su suka gano ashe ba a raba zakka da sallah sai ga mutun yana sallah ya lumke duke shi yaki ba talakawa haƙin su wannan musiba ce sallar banza ce yake sallar shi ba ta karbuwa in dai yana da dukiya kuma ba sai dukiya ta kudi ba dukiya ta kayan gona akwai zakkata dukiya ta dabbobi akwai zakkata dukkan abun ka je gurin malamai su gaya ma ka hudda haƙin Allah wallahi yanzuna zahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashirhum bi'adhabin alim Allah subhanahu wa ta'ala yace waɗanda suke taske zahaba wal fidda ana nihin kuɗi kala kala dukiya zinariya da azurfa ba su ciyesuwa ba su hudda zakka to wannan ka ba su albushir dan gatse ka ce musu albushirunku azaba za a muku albushirunku azaba za a muku saboda musiba ce wanda take ita ce to su wannan zakka ta dukiya kenan amma idan aka ce zakka ce ta rai yayi daidai da inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waylul lil mushrikeen alladheena والذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون الله يتي قد أفى
aflaha man zakkaha qad aflaha man zakkaha qad khaba man dassaha. Kenan nan ana zancan rai duk wanda ya tsarkake ran shi zakka ta rai menene ka tsarkake ranka ka tsarkake ranka daga shirka ka tsarkake shi daga hasada ka tsarkake daga girman kai ka tsarkake kanka da nuna isa da kwaboro da jiji da kai da nuna kai ba lahiya bane kai ko lahiya ne tukus eh mutum ne kai lahiya ne ba komai bane ba shi yasa wasu mutane kamar da muke bayani cewa in mutum ya mutu da suke tsoron gawa me sai ma mutum ne dan uwanka yanzu nan muna zaune dan dai ya mutu gawa ce ba wa mutum ne sai ka dauke shi kamar wanka kamar aje abin ne shi na wato kai na mana me zai maka yau ba abin da zai ba ku da tsoron gawa ba komai bane ba mutum ne kuma wankan gawa Allah lada ke gare eh mana daren shi ma to me ma daren shi ma kuna zaune yanzu bugo na kai dan ka mutu kuma sai tsoron kalaran mu na wata eh mana a daina tsoron gawa ba komai bane ba mutum ne dan uwanka an gane ko Allah yake cewa ita rakin wannan kad aflaha man zakkaha duk wanda ya tsarkake ta daga wannan abubuwa ya samu rabo wa kad khaba man dassaha wanda kuma ya lalata ta ya tabe ya lalace kun ga anan gurin Allah subhanahu wataala dal an ce wannan surar makkiya ce sai malumai suka ce a wannan ba ana nihin zakkar rai bace zakkar dukiya ce ba ana nihin zakkar dukiya bace afwan zakkar rai ce saboda me yasa saboda surar makkiya ce ai mun yi bayani da fari surar makkiya bayan annabi ya kaura daga kamun annabi ya kaura zuwa madina aka sauko ta ita kuma zakka ta dukiya sai da aka zo madina kaji yanda malumai suke bincike ko ita wannan an yi zancen wannan zakkai ka ba a farlanta ba zakka ta dukiya saboda zakka ta dukiya a madina aka farlanta ta ita kuma wannan ayan makkiya ce a makka aka sauko ta kenan ba ana nihin zakkar dukiya bace ba dai kenan sannan kuma suka ce ai zakka Allah subhanahu wa ta'ala da yace wa aqimu salata wa atu zakata wa aqimu salata wa atu zakata wa rak'u marraki'in a wata aya kuma wa auhayna ilayhim fi'l alkhairat wa auhayna ilayhim fi'l alkhairat wa iqami salati wa ita'i zakata wa kanu lana khashi'in idan kuka duba sigakin ayoyin da suke tahiya ita zakka ba a magana zakka ta dukiya ba a cewa fi'ila sai dai a aikace ita ita ake bayani badawa duk ayoyin da suka zo kaga Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata ku tsaye da sallah ku bada zakka atu badawa can kuma ta akai fa'ilun ma aikatawa hujja ta farko kenan hujja ta biyu ayat da Allah ta ce fi'l alkhairati wa iqami salati sai aka ce ko wa ita'i zakati kaga anan ma ita'i akai idilise haka akai istimali shi ba a ce ba fi'il inda fi'il aka ce sai a ce zakkar dukiya ce hujja ta biyu kenan hujja ta uku suka ce hallau duk inda Allah ya so ya yi zance na zakkar dukiya sai da ya ga masu da sallah direct daga an ce aqimu salata wa atu zakata amma nan gurin ya aka ce sai aka ce wa auhayna ilayhim fi'l alkhairati wa iqami salati sai aka sa iqami salati a saka kun ga an raba su to duka irin wannan hujjojin ne malumai suka bada suka ce a'a ai ana nihin kawai zakka ce ta jiki ka tsarkake kanka daga girman kai siffa ce ta ubangiji kada ka kuskura ka dora ma kanka girman kai ka dinga nuna kwaboro da isa da girman kai da nuna kai ba lahiya bane ka huto titi musamman gurin samari ka ga iya tahiya iya kude hannu ka ce zai gwada wani guri Allah ya hana mu irin wannan tahiya eh wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al arda wa lan tublu jibala tula kada ka dinga tahiya bisa kasa kana jiji da kai kana tamaka kana kwaboro kana nuna isa kana nuna kai ba lahiya bane kai ko dukus ba kowa bane Allah ya ce baka isa baka rosa kasai ko wani ya taba wucewa nan muka zo da samu kace kai
ya wuce tana diya ko ba ta kasa ya isa isa ba in tsawo kake ji ka kai tsawon manyan manyan duwa sunan da Allah ya dora ba kai isa ba to jiji da kai da girman kai na menene Allah subhanahu wataala shi kadai ne al-kabiru shine zai ce kun kai kun kai kuma ce kun kin mu gani in kace kun kin me zai kowa ya samu kai ru ko abu ne ba kai ka sabke ranka ka koma ga Allah subhanahu wataala kenan wannan shi kuma girman kai sifa ce ta Allah Allah shine babba kakka dauki siffa Allah ka dora ma kanka an gane da kyau ko wannan kenan abul bujazancin zakka sai siffa ta gaba ta ce mine wallazina li furujihim habibun siffa ta nawa kenan siffa ta nawa dabiya na farko muka ce alladhina hum fi salatihim khashi'un muka yi zancen khushu'i na biyu wallazina hum anil lagawi muridun muka yi zancen lagaw والذين هم للزكاة فاعلون مكيزان زكاة والذين هم لخروجهم حافظون صفة تهود تمومني ودنگا لساني ده كيو سبو ده چه اكي امبكة چكي كيما تقل قو قرنشي كا زمان تو حكا نم امبكة كنا چكي ابو بوان ده اكا زانا دو سيكا يقو قرنكا كبوش صفة تقب الله يتي والذين هم لخروجهم حافظون waɗanda kuma dangane da al'aurarsu suke kiyayewa ai ba su kai al'aurarsu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana kuma wasu malamai suka ce ai da fari ganin al'aurarsu tukwana na biyu kai al'aura inda Allah ya hana ganin al'aura kada ka kuskura wani ya ga tsiraicinka kowa kai ya ga tsiraicinka Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana annabi yake cewa ihfaz auratuka illa min zawjatika aw ma malakat yaminik masha Allah ka tsare al'auraka kan wanda ya ga al'auraka sai ga matarka ko kuma kuyangarka a lokacin da kike da kai kuyango kada kuskura kaga cewa wannan dan uwanka ne namiji ne da kaza me ya ga al'auraka haramun ne mugu abu ne Allah ya hana Allah ya hana kowa ya ga al'aurar kowa sai matakka sai kuyangarka kuyanga a lokacin da ke da kai bayi na mata amma kun ba su ba kaka kuskura wani ga al'auraka kai matakan tsare al'auraka amma mu yanzu a yanzu ya muke idan ka duba kasuwanni ko ina wannan yayi gutsari a can wannan ya bude al'aurar shi anan ga sunan dai barkatai waccan da tsugunna a can ga sunan dai nas Allah salamu wa aliya ka zamta kala-kala a cikin mu shi kuma tsafta tsafta addini ce wadda take yi ta ci tsafta addini ce mu tsare mu yi tsafta tsakaninmu annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahiru afniyatukum fa innal yahuda la yatahiru afniyatuhum ku tsare kake hilayenku hilaye na cikin gida hilaye na titi duk gaban gidanka da cikin gidan ku tsarkake su kada ku bar su da dauda yahudawa su kullun cikin dauda suke ba su tsarkakewa yanzu dauki kowane titi kake so a garin nan ka bi tun daga farkon titi har karshe kaga ka ga gurin tsaf in ka yadda abuka dauka ka ci sabanin wasu kasashe zaka yadda abu a kasa a gaban ka dan kasa yazo ya dauka ya maida mashi ko a gaban ka yazo ya dauka ya jefa cikin inda ake tattarawa na'am an gane da kyau ko tsafta addini ce amma munan ina ka kaki ka jefa ka shace majina ka jefa gwalalar kwatami gashi nan titi ka fasa ka ce titin gwamnati ne ka yi ta zubo ruwan gwalalar wannan ya zo mota ta fasa ma mai wucewa wannan ba addini ba ne ya ɗan uwa musulmi ka duba ƙasashen turawa wannan da suka ɗauki al'ada ta musulunci suka tsaftace garinsu mu kuma mu musulmi kuma mun ɗauki al'ada ta yahudu wani yake cewa na je ƙasar turai na ga al'ada na ga musulunci ban gaba musulmi na zo ƙasashen musulmi na ga musulmi ban gaba musulunci ko ba haka bane ba wace irin ƙazamta ce ba mu cikinta titi akwai titin da in zaka mun ta zuwa wata ƙasa da farko ma da muka sako leda wannan aka ce mun malam dakata wannan leda ba aiki da ita ana na ce to ku ya ce akta a ya ce da kanka ka nasa ta a can leda ba aiki da ita a kasar su
abinda kai yadda ba kai da kanka kuma ya zaka shi sun tsaftace garin su tsafta tsaf babu kwatami babu gurlo babu minene komai a tsaftace amma yanzu kana busa dole ko kana